God have mercy upon us. Wani halin da shiga ƙasar nan ma sai ka sai gari awa uku ka jika shi lokacin gari ya hau sai ga gari Samana. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabaskun ku kan reaction. Kuran uban nan Wani dai ba sha mun garin kwaki garin kwake ba mu san wancan ba malam. Barka. baka san wane ba AI bai shan garin kwake. to wai ya sha mun ba kai ba ka dana gurin ka ce wai yana da sha garin kwaki Malam AI bai shan garin kwake? kake ba shi a tsarin ka ba Ba ma sha. AI bai sha Ba tsarin mu ba. okay Mun gode. ba damuwa Barkan ku da zuwa. Subscribe ku ga reaction. ba damuwa baran ce komai ba damuwa Subscribe ku ga reaction. Barka Halima, nagode. Mustafa, nagode Mustafa Oil. baran samu wani lodi a gefen AI nan ina ga zai fito min da waya ta mun Haba malam, haba akan gari? Garin na ne da zaka kashe ni. Adam a shekara ya magana sarai Ya kudu. ka ce ba shi darin kawo Ni ne na na son kunce wani wayar daga gefen kan ga ya kudu ni ne da na dan sifin ne ba. wallahi sai ka biya sifin ne kai wannan kai ba ruwa na jikin ga karfe ba daga shakata ko da kaga nan na Allah dan ubanka da ka ci wallahi